wanda alherin duniya ga baki ɗaya yana nan ciki wannan addu'a. Idan ka je ka leƙa za ka ga kaburbura a jere. Aikinka bai zama kamar kuɗi yadda ɗan adam zai sayi aljanna. Duk kuncin rayuwar ba wai babu kuɗin bane, akwai albarkar Allah ya ɗaya. Guda hudu suna sa jiki ya zama mara lafiya. Na farko surutu da yawa. Za ka ji abubuwan ban mamaki, abubuwan ban tsoro waɗanda suke tattare da wannan rijiyar, waɗanda wallahi al'amarin sai ya ɗaure maka kai, abu ne wanda baka saba jin shi ba, domin ku duk inda kake zaton ruwan zanzan sun wuce nan. Akwai babban malamin musulunci Sufyan bin Sa'id al-Thawri, wanda shi idan yana jin yunwa da ya je ga rijiyar zanzam zai zura guga, in yunwa yake ji da ya jawo ruwa yana kafa ga baki zaka ga madara ce yake sha. Gobe in zuma yake son ya sha zai zura guga kawai ya sha zuma. Duk abin da yake so da ya zura haka yake shan su. Wani bawan Allah ya ce wata rana sai na tsari rijiyar nan tun da safe gashi ya zo ya ɗibi ruwa ya sha sai ya aje saura, ya ce ko da na sha sai na ji ta irin zuma mai zaƙi wadda ban taɓa ji irinta ba. Ya ce gobe sai nisan mako lokacin da yake zuwa, da ya gande sai ya sa wani abu ya rufe fuska, bai son in gane shi. To ya ɗiba ya sha ya raga, ya ce na ɗauki ragen, ko da na ɗauka na kurɓa sai na ji ina shan wata madara, wani yogurt mai sanyi mai daɗi wanda ban saba shan irin shi ba. Ina bawan Allah da shi ma yake shan ruwan, shi ma irin yadda Sufyanu Sauri ke yi, wanda shi Sufyanu Sauri ƙarshen al'amarin wannan bawan Allah yau a sha kaza da shi, gobe a sha kaza, jibi a sha kaza. Ran nan sai ya tsare Sufyanu Sauri ya ce bawan Allah don girma Allah ina gama ka da ubangijin wannan ɗakin ka faɗa mini kai wane ne. Ya ce ni ko sai ka ɗauki alƙawalin za ka ɓoye wannan labarin sai bayan na mutu ka faɗi. Ya ce na ɗauka. Ya ce ana Sufyan bin Sa'id al-Thawri. Shi wannan dabbobin shi ma in ya zo yana kiyo, in yana ɗiba ruwan da ya ɗiba zai ga ya ɗeba madara ko ya ɗebo wani saralak, wani kunu mai daɗi da ya zura guga. In alwala zai yi da ya zura guga kuma sai ya ɗiba ruwa. Rijiya ce mai matuƙar daraja, rijiya ce mai matuƙar girma, rijiya ce mai matuƙar albarka, rijiya ce mai matuƙar magani. Muna da hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbatar da irin albarka wadda ke cikin wannan rijiyar, ko muna da bayanai masu yawa waɗanda bai kamata mu wuce face mun ɗibi wani abu daga cikin bayanan ba. Ba mamaki wata rana iya sa karatu kan ruwan zanzam sai mu yi musu zama 10 wallahi, ko 12 ko fiye da haka. Amma dai yanzu ya kamata a ce aƙalla koda wasu mintota ne masu ɗan ƙwari mun ɗiba, mun ji irin magungunan da ruwan zanzam ke yi, mun ji irin amfanin da ke ga ruwan zanzam, mun ji irin albarkar da ke cikin ruwan zanzam, wanda Imamu Shafi'i Allah ya mishi rahama yace shi kan wallahi da ya ɗibi ruwan zanzam, annabi ya ce ma'u zamzam lima shuribala, yace to ni dai ban da wata sana'a in ba farauta ba. Yace sai na roƙi Allah, na ce ya Allah abu uku na roƙe ka. Na farko ce ya Allah in na harba in samu, don in na samu in kawo kasuwa in sayar in sheko in yi makaranta in yi karatu ko? Na biyu kuma ya Allah ilimi, na uku kuma ya Allah aljanna. Ya ce to idan na harbi dabba, in na harbi 10 dabba 10. Ya ce radda ban yi sa'a ba, radda na fita cikin rashin sa'a nike harbi 10 in kashe dabba 9. Ran da bai sa'a ba kenan. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce ilimi kuma kun ga abin da Allah ya bani bakin gwargwado.
sai da aka kai da cewa bangon gabas da bangon yamma ina mai ilimi iri imamu shafi'i in ya daga hannu ba wanda ke daga hannun shi. sa'an nan daga ƙarshe ce to aljanna kuma yana roƙo in ni kai gobe kiyama in samu aljanna. Abdullahi bin Mubarak shi kan da ya zo ya ɗibi ruwan ya ce ya Allah ina roƙonka don waɗannan ruwan ka tsare ni daga ƙishirwa ta gobe kiyama. Shi ƙishirwa kiyama yake ma. Kun ga ya gado ga Ubangida ne Umar Alfaruk ko shi ma da ya ɗiba kowa na ya Allah naira ya Allah dala ya Allah menene shi Umar da ya ɗiba ya ce ya Allah ƙishirwan nan ta yinin kiyama dai. Ga shi lokaci ya muna hali ga mu bisa ga ruwan zanzam. Insha Allah za mu kwan bisa ga ruwan zanzam gobe za mu tashi kan ruwan. Za mu ji albarka da alkhairin da ke cikin waɗannan ruwan. Za mu samu ko hadisi 10 mu karanta ciki da kuma bayanai na malamai daban-daban waɗanda suka yi amfani da ruwan zanzam da albarkar da suka samu da yanda za ka yi amfani da ruwan zanzam ka cimma abin da kake bukata. Mai son ilimi, mai son kasuwanci, mai son aure, mai son albarkar 'ya'ya, duk abin da kake bida ga Allah. Wanda ke cikin gidan miji tana shan wahala, wanda bai da mata ta gari tana gwada mishi azaba, wanda ake jarabawa bai samun nasara, 'yan kasuwa waɗanda suke fama da matsaloli daban-daban, da kuma musamman iri wannan matsala ta insecurity da muke cikinta ko? To duka ina muku albishir ga formula. Duk mai wata bukata ga Allah mu haɗu da shi gobe. Wallahi za ka ga yadda ruwan zanzam suke magani. Don shi ne tafiyar da aka fara ta ko cikin masallaci mai alfarma sai aka garzaya da annabi zuwa ga ruwan zanzam ko? Aka wanke kirjin shi domin a nuna maka yadda ruwan zanzam suke. To za ka ji abubuwan da baka taba ji ba game da ruwan zanzam. Nai maka alƙawalin za ka ji abubuwan da baka taba ji ba game da ruwan zanzam. Sa'annan sai mu ci gaba da tafiyar ita ma ka ji yadda take kasancewa har zuwa Baitul Maqdis. Shi ma ka ji bayani game da Baitul Maqdis ne. Sa'annan tafiyar ta ɗauka har ta kai sama. Ina roƙo Allah abinda muka faɗi daidai ya ba mu ladar shi, ya kuma ba mu iko aiki da shi, abinda muka faɗa bisa kuskure ya gafarta mana, ya shafe shi a cikin zukatanmu, ya ganar da mu daidai, ya ba mu iko aiki da daidai.